Shawon kayo ambon. Wai. Subscribe kuma dan na karra. Shawon ka kuma. Designer ce. Yo ina mutumin na ganku ku kadai. Wani mutumi fa? Ko shi mana. Kai. Sai za ka yi mai combos. Wani takalmi ya samo combos saboda sanyi. Ije yawo kasuwa a kafa ga rana ba safa. Idan ya zo ya ce takalmin nan bom kamar an tashi bom. Wari! Kai! Nan jiya a masallaci. Mun shiga an cika a masallaci. Yanzu ya hau sahun baya can karshe ya hau sahun baya an yi sujjada. Liman da mutane gaba ɗaya aka gudu aka bar shi kadai aka bari a sujjada. Amma ai laifin ka ne mutumina. Me? Ya kamata ka sama mai safa ai. Gaskiya baka san mutumin nan ba yanzu. Idan ya kullace ka. Ka ba shi safa. Kai! Ya ka taimake shi ya yi. Na raba ka in ya kullace. Assalamu alaikum. Ashe kuna nan? Wallahi. Ni ina can area na ta neman ku. Yanzu nike tambayar sa kai ai. Au ke ta, ba sai ku ga mun kuna. Ai normal. No! Ka ba da wankan ai. Ka ba shi kawai. Normal. Ai gaisawa nake so da jama'a to kan ta kafe shi zan cire takalmi. Tako kawai mu ce za a share. Maza to ya ke haba. To ya ke ciki ne. Mina kai wannan takalmi designer ne fa. Irin shi su Chris Brown fa ke wanka da shi. Shi suke sa za ka cire kuma haba da Allah. Kana cire ai ba ta wanka. Kai magana shi nake. Ba ta wanka. Ai ni da ya dan matse ne wanda nake so. Allah dan Allah ka bar Allah. Na akwai mutane yau. Maganan ma da muke kenan muke discussion akai kenan. Akwai dina ne ko dauran aure ne ba? Dauran aure. Kuma kaga ba zai yi ba mu sa manyan kaya kai ka je mana da kananan kaya. Kawai ya je gida ya san zo. Kawai ka je. To bari cire kaman karan fa. Pams ko ne ki so sa fa. Ba a gidan nan ba. Haka za ka Kuma dai kai ya ka ce kawai kashe mu kawai sai ke ne kawai. kuma mu ce ba saka. Bari ma in gina police. An yi maganin shi a yi ke ya ya kashe mu. Haba. Kai. Me ke wani haka? Ni a garin abin sun cire mun takalmi kuma sun kulle ni wallahi. Takalmi na nan dauka ba wannan abu bara Allah takalmi na dauka bar mu a ciki. Inji ba na da hukar wannan abu.